danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy. Assalamu alaikum jama'a masu kallo. Da Allah idan baka yi subscribe ba, ka taimaka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan daraktan nan da kuka sani mai shirya fim ɗin Izzat So, wato Nura Mustapha Waye, Allah ya masa rasuwa. Nura Mustapha Waye mutum ne mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lawal Ahmed ya bayyana cewa Nura Mustapha Waye mutum ne mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bayyana cewa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, indai ka haɗa Nura Mustapha Waye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in ma cutansa za ka yi sai dai ka yi. Lawal Ahmed ya bayyana cewa a gaskiya sun yi babban rashi. Ya bayyana cewa ba su taɓa yin rashi kamar Nura Mustapha Waye ba a masana'antar. Ya bayyana cewa gaskiya sun yi babban rashi. Lawal Ahmed ɗin ya ce a gaskiya ba a taɓa yin rashi babba ba kamar wannan rashin Nura Mustapha Waye. Ya bayyana cewa ta dalilin Nura Mustapha Waye, ita kanta masana'antar yadda ake mata kallo yanzu ya canza. Lawal Ahmed ɗin ya bayyana cewa ba Kano ba Najeriya ba, kowa ya sani Nura Mustapha Waye ya kawo abubuwa da dama wanda ya canza akalan masana'antar fim. Nan makabarta ne lokacin da ake jana'izar Nura Mustapha Waye. Rasuwar Nura Mustapha Waye ba kashe shi aka yi ba, ba hatsari ya yi ba. An kwanta da shi da daddare sai aka tashi aka ga ya rasu. Na kowa ya bayyana cewa alaƙansa da Nura Mustapha Waye ba abokinsa ba ne, ɗan uwansa ne ma. Abokina ba ne ma, ɗan uwana ne sosai ma. Shi ne alaƙata da shi. Na kowa ɗin ya ce darakta Nura Mustapha Waye mutumin kirki ne, mutum ne mai tsoron Allah, mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kowa ɗin ya ce kowa za ka tambaya indai ka ce mashi Nura Mustapha Waye zai ce maka mutum ne mai kyawawan halaye. Allah saboda mutunta da ke ne babban masoyin manzon Allah. Babba abin da muke musu shaida kenan da soyayyar manzon Allah. Jarumai da dama sun je makabartan da ake jana'izar Nura Mustapha Waye. To mu anan sai mu ce Allah Ubangiji ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. In namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.